alaikum warahmatullahi, barka da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha ta mai albarka, wato tashar Naso One Tech. A yau insha Allah mun kawo muku sabuwar hanyar da zaka sami data 2 gig akan kuɗi naira 270. Ta yaya? Iya Airtel users ne masu amfani da layin Airtel su ne suke damar cin wannan garaɓasa. Hanyar kuma shine zaka je ka buɗe smart cash, wato kamar misali smart cash na wallet ɗin da smart cash wanda ake hada-hadan kuɗi a ciki. A ciki ne kawai zaka iya siyan wani data 2 gig akan kuɗi naira 270. Zaka zo cikin smart cash ɗinka, bayan ka buɗe ka tabbatar ka sa kuɗi a ciki. Ka tabbata ka sa kuɗi a ciki. Bayan mun buɗe already za mu zo wajen buy a building. Za ka sa number naka wanda za ka siya da shi. Daga can ƙasa gashi nan akwai 4 gig akan naira 1000, 10 gig akan naira 2000, kuma kuma can ƙasa 3 gig akan 500, ga su nan 2 gig akan naira 300. To abin da na ce ta ku 270 idan ka tura 100 ka sayar ta 300 akwai discount na naira 30, 20% kenan na 300 naira 30 da za su da maka da shi. Za mu danna buy. Iya layin Airtel ne kawai, ba sai lallai kowane irin layin Airtel ne zaka iya tura wannan data, amma kwana biyu ne take expire ba kwana ɗaya ba. Kar ka saya ka ce data za ta maka watanni ta ƙare, yau da gobe ne, kwana biyu take expire. Bayan ya buɗe zai baka dama ka saka pin ɗinka da kake cire kuɗi da shi. Already shikenan har mun tura datan mu, za mu jira ta sauka. Already kuna gani kuɗi ya fita. Sai me? Ku duba can ƙasa, can sama kai suka ce maka congratulations to 30 naira you will be credited into your smart cash wallet. Za su da maka da naira 30 na 100 abin na percentage na 300 kenan, shine bonus ɗin da suka baka in ka sayi data na 300 2 gig za su baka kyautar naira 30, kuma kenan da ka bana kenan 270. Okay, kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna mana liking, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa wanda shi ta mu mai albarka. Sannan ku ci gaba da bibiyar mu domin samun wani sabon update din akan abin da ya shafi wayoyin ku na hannu, da ma abin da ya shafi cryptocurrency, da ma sauran abubuwan da ya shafi. Yanzu bari mu je mu duba kan wallet din mu duba kan message din mu, za mu ga kuɗi ya shiga. Wani ga ya mana message alamun an cire kuɗin, ga datan ta shigo. Yanzu ce kuna cikin balance, za mu ga datan mu ya shiga. Bari mu cikin balance mu dawo. Za mu cikin balance. Okay, mun nemi samu cikin balance namu, za mu jira su tura mana sako. To ga sako na ya shigo, bari mu duba magana me. Okay, kun gani datan mu nan 2 gig data ma 2048 suke bayarwa akan naira 300 da akwai kan naira 300 da naira 300, kuma kaga na discount ɗin naira 30 ko kenan naira 270 kenan. To nagode.